la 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 la. Salamu alaikum me rake? Alaikum salam. Ana tayin da rake. An tashi lafiya? Ya gani? Kuma ga layin ma na ga ba kowa ne. Layin ne ina ga. Da Allah kan yanka mu rake nan ne da. Na sin Kenan ta salamu. Kai haba kuma ya ba. Matsala fa dan arewa kenan kuma an kyauta ma. naira 50 wannan abun haba. Ina da kyalo ku. Ta ce nan ba kada ya kala kuma da kallon da biyan da yake da yana. Ai ke da da. Anya ba ma koro ne wannan. Wannan kuru ne kunkuru. Fa Kuru kenan kunkuru. ai ba zaki ai. Me ba zaki? Wannan da kyan Allah ba zaki. Kurun? Yo kuraye. Wannan kunkuru ne ba kuraye ba kai. Ban gane ina abu ya kace baki ya zaka bani rake ba zaki. Ina ne zaki. Wallahi ga maka wa ko rake kan ko kuma mu ce wallahi. Wallahi ba zan yi ba wannan kuru ne. Ban gane ba. Wallahi kuru. Ke dalla da can ba zaki. Wannan raken mai zaki ne daga kuru ne kuma shi kunkuru. Kana kai wallahi ba zan biya kudin rake. Ƙarya ne. Na rantsa da Allah ba zan biya ba. Kudan Allah ya kai ni. Wai kan yawwa alhamdulillah Allah ya kame ki dona. Wallahi ba Allah wannan ne raken Allah ne. Na ce ya kama da naira 50 kawai ya ja da duko da ya bani. Kuma ba ya da duko da ya bani ni wallahi ba zan biya kudin rake. Ni wallahi kuma ya kai. Allah ya. Ana kan gaba shi. Haka wannan yaran zalimi ne. Da mai Haka yake kawo ne da kowane lokaci ma da wajen sai na more ya sai. ko da ka taba maka ni. To wallahi sunan halinka ne Allah ba zan biya ba. Me zaki ne ƙarya yake Kai ni kake rike kake abin da dina rike ka. to in na ce ba zan biya kudin ba ya ba yi. Ai dole ma ka biya. Ƙarya ne wallahi. Na rike ka. Wallahi ka ji ba zan biya kudin rake. Allah ƙarya ne. Na rike da Allah ba zan biya kudin rake. Sai da biya abin da na yanzu wallahi na yanka kawai. Kai ba yawa alhamdulillah gwara da Allah ya kawo ka. Ofisa da kai na yanka mai. Na zo ina ba zai biya kuɗin ba. Kaga ka dau kudin sa ka ba su. Yau ofisa gwara da Allah ya kawo ka. Wannan ma wani ya wuce da ta Allah ya kawo ka. Wannan da kake ganin sa a zalimin mutum. Yanzu ya zan ce a yanka mu da ke ne na naira 50 ne yanka mu wani. Gyara can ma ba zaki kamar ruwan randa. Ni wallahi ba zan gyara. Wani kuru ne. Ba yan kama da ke ba. Ya yanka mu Da zaki da ba zaki sai ka biya. haba oga amma dan kauna hukuma sasanci ka ba ko kuma a goye bayan sa A tsarin kasuwa ne shi ma siwa ya ba bai ɗanɗana ba ya haka ya ba da kudin sa da aka yi ka ba. ka kafa gwado ake mun ba Ai ba wani to qur'ani ni sisi ba